‘yan uwa musulmi musamman ‘yan ɗariƙar Tijjaniya da zawoyinmu na failar Sheikh Ibrahim, muna kira da babban murya da cewa mu koma abinda muka sani, abinda muka gada shi ne yin addu’o’i a cikin masallatanmu da zawoyoyinmu da fidda wasu addu’a na fitina su hasbunallahu da su da ilafi da laqad ja’akum, saboda wannan masiba wanda ya gama ƙasar nan ko ina da ina, wanda kowa ya san ko a ina ba a cikin kwanciyar hankali, musamman a cikin arewacinmu na Najeriya, musamman a jihohinmu na Kaduna, Zamfara, Sokoto, Niger. Kowa ya san masibin da yake aukuwa na kashe-kashe, na kidnappers, na talauci da sauransu. Wannan ba mafita ba ne mu dinga maganganu ko gwamnati da kasa ko menene, dama ba za ta iya ba, amma ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Saboda haka muna kira ga zawoyoyinmu a farfaɗo da irin waɗannan addu’o’i, ko da ranar Juma’a ko da ranar Litini, zawiya su yi taro, dama an gama wazifa, ko kuma musamman a karanta Alƙur’ani, a karanta addinin hasbunallahu, kamar yadda malamu Sheikh Tahir ya bayar kwanakin baya. Wannan ina ganin shi ne zai fishe mu, mu samu yadda za mu yi a wannan ƙasa mu zauna lafiya. Ba sai wani ce ko wata abu ta ce mu yi addu’a ba, ƙasarmu ne nan, Allah ya yi mu nan muke zaune. In ba kwanciyar hankali ba za ka je masallaci ba, in ba kwanciyar hankali ba za ka je wazifa ba, in ba kwanciyar hankali duk wani aikin ibada ma ba zai yi ba, don ana gab da waɗansu wurare ma wuraren ibadan ya ga. A wani ɓangare kuma muna kira ga hukumomi wanda abubuwan ya shafa, wanda Allah ya ɗauki mulki ya miƙa a hannunsu, su tuni cewa amanan al’umma yana hannunsu. Kashe al’umma a ƙasa ba alkhairi ba ne, ba ƙasar da za a samu ci gaba, matuƙan ana zub da jini, musamman ƙara himma a cikin kare haƙoƙin mutane da dukiyoyinsu, musamman ƙauyukanmu. Kowa ya lura noma a wani ɓangare bai yiwu ba, wani ɓangaren man an yi noman an zo ɗiban amfani, su wannan mutanen za su zo ƙiri-ƙiri ba tsoro ba jin tsoron Allah da rana tsaka, ko dai a raba abin da su, ko su kashe mutanen su karɓi kaya. Yanzu da rana tsaka kowa ya san ake tsare hanya, saboda haka su yi tunani kar su zo, su kullum ana kare su, abin bai zuwa kansu. Kullum ba za ka ji cewa an yi ma wani gwamna ko an yi wani masarake ko an yi ma sanata ba, amma duk inda talakawa suke nan ake zuwa, wanda su ne suna neman yadda za su yi su ci abinci, ɗakunansu ba kyau, ba su da abin hawa, su ne kuma ake zuwa ake bugewa. Su waɗanda suke jin daɗin suke cikin ni'ima, kuma an ƙyale su, sun samu kyakkyawan tsaro, amma sauran mutane ba su kyakkyawan tsaro ba. Ai, bai yiwuwa a ce kana mulkin jama'a kai kana kwanciyar hankali, su ba su hankalinsu bai kwanta ba. Saboda haka dole ne su nuna cewa hankalinsu ya tashi, wanda in an taɓa nasu za ka ga nan da nan an kama mutum, kuma abin nan wannan bai yi ba. Ya kamata a ce talaka wannan su ma su suka zaɓe ku, su kai ku wannan wuri. Saboda haka muna kira gare su da babbar murya su ji tsoron Allah. Shi mulki ne, wannan lokaci, lokaci ne Allah ya baka, lokacin wucewa in ya zo za ka wuce, ko dai ka wuce ana zarginka ko a wuce ana zaginka. In an zage ka kana da gaskiya, wannan ba laifi ba ne, amma in ce Allah ya tsine maka baka da gaskiya, kar ka ɗauka cewa wannan tsinuwan ba zai bi ka ba. To Allah ya mu taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.